Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, a gurguje insha Allah za mu yi bayani kan yadda mutum zai siya token ko kuma coin a cikin Binance na ƙasa da dala 10. Sanin kanmu ne cewa Binance iya minimum abin da za ka siya $10 ne. To sauƙi ya zo, akwai hanyar da mutum zai bi ya siya token ko coin na dala 1 ko dala 2 ko dala 3 ko makamancin haka. A gurguje kamar yadda nake cikin Binance ɗina, in kun lura daga nan inda na yi cycle ɗin nan, wani idan ya lura a nashi in bai canza komai ba zai iya ganin inda aka sanya convert. Amma in kun lura a nawa babu, daga deposit, referral, earn, launchpad, liquidity, staking, strategy sai kuma nan more ɗin. To ga wanda bai ga convert a nan ba zai taɓa more ɗin nan, bari in taɓa mu ga. Sai ya taɓa wajen da aka samu. Idan ka taɓa sai ka taho ƙasa, ka taho kana zuwa daidai wajen trade. In mun lura ga trade, kana zuwa daidai trade to ga convert nan. Ga convert sai mutum ya taɓa wannan convert ɗin. Bari in taɓa. To da zarar mutum ya taɓa convert ga yanda zai kawo shi. In kun lura a nan wurin convert an sa 0 fee, wato ba za a caje ka komai ba in za ka yi converting. Gwargwadon kuɗin da coin yake a kasuwa, gwargwadon abin da za a caje ka na USDT ko kuma kai ka san kalan converting ɗin da za ka yi. Misali kana da BNB ne za ka mai da shi USDT, ko kana da BNB za ka mai da shi BTC, ya dai danganta, amma dai ba za a caje ka komai ba. To firstly abin da za ka yi shine, misali USDT nake da shi zan siya wani coin. To daga nan sama from, gashi nan an sa from, nan kuma to sai in fara taɓa shi nan ɗin, sai in zaɓi USDT. Bari in yi search USDT. Me nake so na siya? Misali ina son na siya, mu ce XRP ɗin nan zan siya. Gashi nan XRP sai in taɓa. To in mun lura daga nan kun ga from USDT to XRP. To a nan daidai nan ɗin nan sai in taɓa in sanya na nawa nake so na siya. To misali na USDT ɗaya ne sai in sa 1. Ina sa 1 sai in ce preview ɗin nan. To in mun lura da dala 1 zan sami ga abin da zan yi receiving. Zan samu XRP guda 2.4. Sai kuma nan in mun lura transaction fees ɗin nan kun ga an ce no fees. Da dala 1 ga abin da zan samu. To idan kun lura daga nan ƙasa kuma ga back daga deposit, sabida babu kuɗi a cikin nawa. Idan da kuɗi a cikin naka, a daidai wurin nan deposit ɗin zai nuna maka confirm. Kana yin confirming shikenan ka yi converting daga USDT na dala 1 zuwa XRP. Wannan shine a taƙaice insha Allah yanda mutum zai yi. Sannan ‘yan uwa, idan yau ka fara ziyartar wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.